Naja'atu Muhammad. Mun lura yanzu Naja'atu ta zama 'yar kasuwa saboda wannan darakta da aka bata Bola Ahmed Tinubu bai kira ta ya ce ta zo ya bata mukami ba. Na farko kenan. Na biyu kuma an kira ta an bata deputy director wacce a lokacin ni ce darakta na wannan tafiya da aka gaya mata ni aka ba mu bata sani ba, ta nuna ta fi karfin ta tsaya a karkashi na ta aiki. Ta nemi hanya aka kai ta wajen Bola Tinubu, shi bai ma san za ta zo ba. Ta nemi wani abokin shi aka hada su, ita ba za ta yi deputy director ba sai dai ya bata director. Shi kuma Bola Ahmed Tinubu ganin matsayin yanda ya ga tattijuwa ce tana dan fada a ji, sai ya ga to ya kamata a bata director. Aka kira ni aka mun magana na ce babu komai, aka dauki director aka bata, ni kuma aka cire ni aka bani wani director. Ta zo inauguration, ta karbi takaddarta a hannu, ta zo da ita muka yi hoto muka yi party, aka ji daɗi, aka yi wasa, aka yi dariya, ta yi murna ta zama darakta. Abin da yasa take wannan magana, da ta zo aka bata darakta, ta ɗaukan an bata darakta miliyoyi za a ɗauko a ba, sai ta ji shiru ba a ba kowa kuɗi ba. Yadda muka gane kasuwanci ta zo yi da Bola Tinubu, sai ta ji shiru ba maganan kuɗi. Da ta ga ba a bada kuɗi ba, gab da zuwa zaɓe ta ga cewa ba mitin ba a kira ba kuɗi. In a cikin interview ta zaka ji cewa ta ce ko rally ba a kiranta. Tana tunanin an kira ta rally za a ɗauki kuɗi a bata. Kuma tafiyan Bola Tinubu yana so ya tafiya ga waye yake tare da shi tsakanin shi da Allah, so that a san su za a dauka. Duk mutumin da ke tare da kai idan kudin ka yake binka ba masoyin ka bane, anytime zai iya maka bore kamar yadda ta yi kenan. Inda ta zo tsakaninta da Allah da ba za ta yi wannan boran ba. Ta zo ta nuna cewa to shikenan tunda ba kuɗi a gaya mata wani position za a bata. Bola Ahmed Tinubu ya ce ba zai ma ba kowa alƙawarin ga abin da zai bashi ba, a tsaya mu ci nasara sannan sai a zauna kowa a ga abin da ya kamata a yi mai. To sai ta kasa hakuri, sai ta ga cewa kamar yadda take zagin General Buhari, abin da aka mata tana ga kaman Tinubun ma shi zai yi. To tunda ita yar kasuwa ne, ta ga bata samu wajen Buhari ba, ta gama zagin Buhari, ta ga bata samu komai ba. Lokacin Jonathan ma ta gama zagin Jonathan, bata ga komai ba. Lokacin Obasanjo duka ba gwamnatin da za ta ayo Naja'atu bata kulla ma gwamnati sharri ba. To ya za a yi a ba mutumin da ba mai amana bane ka yadda ka dauki position ka bashi. Da take London, da ta ce a London din ya ce bai da wani plan for arewa, me yasa a lokacin bata fito media ta yi magana ba? Ta biyo shi da ya dawo London din ta zo ta karbi takardar ta aka yi party da ita. Me yasa a lokacin ba ta yi magana ba? Me yasa ta karbi director? Da ta dawo London din da an rubuta ta a deputy director, aka canza kuma aka bata director ta zo ta karba. Me yasa ba ta yi magana ba? So take ta bata mu Bola Ahmed Tinubu suna, kuma Allah ya fita ba zai fabatu ba. Tinubu duk wanda ya san shi shekara 10 ya riga gama plan abin da zai ma Najeriya. Kuma Bola Tinubu yana san yan arewa, in ka duba duk inda zai je tafiyar shi ma da yan arewa yake tafiya. A cabinet din shi yan arewa sun bu yawa. In ka ga bai rabe maybe dan arewa akwai mutum 10, bai rabe guda 3 ne a cikin tim din Tinubu. To ko za a ce mutumin nan bai da plan ma arewa? Su yan arewa da suke tare da shi ba su da tunani, ba za su gaya me ya kamata ya ma yan arewa ba sai ita. Me yasa da ta ce wai ya ce mata wai yan Rufa'i ya kawo plan na yan arewa, me yasa ba ta bi yan Rufa'i ta ce ya kawo mata ta gani ba? Ne mu Naja'atu mun gane ta yar kasuwa ce, kuma ta zo ne ta ci kasuwanci, saboda idan ta ci da take dan samu mai tama waye ta taimaka, me ta yi an arewan. Abin da nake so in gaya ma al'umma shine su yi tawassali ga Allah, su yadda da Alhaji Bola Ahmed Tinubu din nan, su bar ma Allah, su miƙa ma Allah al'amarin su, kuma su bi shi da addu'a. Mu ina fata in Allah ya da mun yadda da Asuwaji Bola Ahmed Tinubu, kuma mun san ba zai ci amanan mu ba, kuma mun san zai